ce ta sauka Aisha Buhari babbar giwa. Mata na birni kauye ga mai ba ku kulawa, matar adali jan gwarzo baba Buhari gwarzon kowa da maza. Tilas a taso ai haduwa, ko da mulki ko babu mama binta na da dubin baiwa, balle kuma ga mulkin matsayi da tushe kyakkyawa, mai jiran matsalolinmu ba ta gajiya badawa. Zauna dai rai ya daɗe mama binta uwar kowa, ajiyar Allah babba hasken gidan toren giwa. Dan baiwa mai waka sarsalar ki ban boyewa ba, daga jin wannan nasabar dukkanin mai raini sai yi kula, gori gare ki ba dama. Lady Aisha Buhari uwar taro, uwa ta marayu rumfa kuma tare, da nuna dai inda kike tilas a haɗo taro. Gimbiya bagade da mai gayya da aiki, matar mai martaba gaishe ki, daga riga sa an buga an barke, madubin mata suna gaishe ki, hasken gidan sarauta mun gaishe ki, uwa ta marayu mun yaba ki, kece dai jingin bakin aiki, kina aiki suna kallon ki. Wannan sako ne daga bakin ki, kyautar baiwa da kan sha'anin ki da baiwa, ga dan baiwa mai waka gare ki giwar sarki. Lamarin ki na Allah ne mama babu masu kadange ki, zuciyar ki ta alkhairi ta zama to da fahimci, soyayyar manzon Allah ita ke da daskaki, damina uwar kyauta kowa na morarki, arzikin ki ana kance mamar da gobe zuwa jibi, mama ikon Allah ce ko barta ko da ba ku so ba, tafiyar ki akwai nisa akwai rabo gaba mai girma, yanzu ma aka fara ai mama kamar ba a komai ba. Rabbana ya daɗo girma ubangijinmu ya ja kwana, a inuwar mu ta hutawa babbar uwar mu sai da ya gode. Gaban ki ta gida da mankiyar sarki matan sarki, gaban ki da lafiya gimbiya sadiya bagade da mai girma, garga sakin gawar tare ya dade giwar kai. Dan baiwa ina nan fitowa. Yanar da tsorace ka ci mazan zo bane? Ai ya zo ba ya kamar na ci ba ki zo ba. Kafin ce maka nan zo ai ka san zuwa zo. Da suke sabon da za yi ga daki can ki shiga ki je ki kwanta ki sha AC. Na so ki bani minti biyu tak bari shiga toilet. Shin menene ya sami ni? Hauka? Anya ko na yi masa adalci
na ɗauko mace na kawo mata har kan gadonta na aure gaskiya bai kyauta ba. Wai kun yi amin kai da saki Allah na tuba Allah na tuba. Halima kai yanzu daga shiga na kici har ba ki yi bacci. Halima kinga yanzu ki tashi ki tafi gida saboda yamma ya fare. Halima ki matsala ta da ke akwai wasa. Halima ki tashi ki tafi gida. Halima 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 Allah ya kama ni alhakin zara mu yi na shiga uku na Halima kin gan shi nan munafikin Allah ta'ala me tayi maka koro dan dai ka tozarta ni ka wulakanta ni ashe kai har ka isa in gaya ma magana ka ketara to wallahi daga yau in na sake jin kiris wallahi ni da kai zan mu saka fara Zarau wuce ki shiga daki wuce ki ba ta wuri na ce ba za ka bata wuri ba shiga daki ga ta na dawo da ita yaushe kai kudin har da za ka yi wulakanci don ka yi kudi za ka wulakanta 'yan mutane 'yan uwata to wallahi ba ka isa ba kuma gargadin da zan ma na ƙarshe shine daga yau sai yau na kuma jin wani abu makamancin wannan wallahi ka tabbatar ta mu ce banza mutumin ne na san akwai mace a cikin gidan nan shawarar da zan baka guda daya ka je ka ce mata ta zo ta fita ta bar min gidana in kunya kake ji ba za ka iya gaya mata ba ni barin je in fito da ita gaskiya ne Halima tana cikin gidan nan Zarau Halima ta mutu wata ta shi wani ina ilaihi raji'un ta mutu
wa inna ilaihi raji'un. Na tabbata cewa shi ne Allah ya jarabce da mutuwa. Ya tsasa ya shiga uku ya rufa maka asiri. Sami zai faru. Yanzu kawai ki tattara kayanki. Ki bar gidan nan. Ki koma gidanku. Ni kuma zan kira ɗan sanda su su tafi. Ba zai yiwu ba. Ba zai yiwu ba. A matsayinka na mijina. Dole tila'i ya same ka in guje ka. Wa inna ilaihi raji'un. Yanzu me ya abin yi? Halima. Me yasa ni haka? Idan kika yi haka, mutunci na daraja ta da martaba ta gaba ɗaya za su kwarare a gaban idan mutane. Ai ba laifi bane dan haka ya faru. Shi ya fi cancanta a gare ka. Shi ne abin matsayin da ya kamata da mata. Ashe dama abin da ke so a gare ni kenan. Mutunci na ya zube a idan mutane. Miliyoyin mutane su kalle ni su rike min dariya. Makiyana su samu kalmomin da su rike jifa na da shi. Abin da ke so a tare da ni kenan. Ban tsammanci haka da gare ki ba, domin na ɗauka cewa damuwa ta damuwa ki ce, farin ciki na farin cikin ki ne. Ashe yadda na ki ba haka kika ɗauke ni ba. Wayoyi na sun sabi. Na rasa yadda za a yi samu ceto da gare ki. Na rasa yadda za a yi kirfa mun asiri akan wannan al'amarin. Kai ce na. Za ka yi kuma sannan nake so kira ka kira yanzu da ka taka wannan za a san abin yi. wai Yau kuma ne a gidan namu. Bismillah zauna. an ji amin na rija bismillah wai lafiya kuwa lafiya ina ta kiran wayar ka na kasa samu saboda ina ta so na sanar da kai muna kan hanya ga mu wai na wani ba caji Idan Allah ya rike hakuri muna
ta sa ran za mu muna ta waya. Kakki damu. Ba ga shi yau Allah ya kawo ku ba? Wallahi. Bari kawo muku abu mai dan sanyi kuɗin ci. Hajiya mun ya jama'a. Ya ofis ne. Kokin to mun gode Allah. To ni akan hanya ne ki. A'a, har za ka tafi? Wallahi muna da baki a branch office ne. Ne suka kaya su da ce ne a dinki. Ne su da daddare zan da sai barki. To ba ku. Ba zai tafiya ba da Allah ka dan tsaya ko ruwa ne ka sha. Bari ɗauko maka ruwa. Ba mu tsara uwar gida. Zan da daddare an tafi. To Hajiya ne da kan kwana da yawa wallahi ya Abuja lafiya to ne ka muna ta waya ji da mu tafi na ce to gaskiya ya kamata mu aikin kyauta ai gane da kika zo aikin yi zumunci wallahi mu ma za mu yi kokari ai mu shigo kwanan nan to shi kina Allah ya kawo share mu bari in zo dan Allah to shi dan minti kaɗan ki dan share mu ki dan huta kafin in fito. to shi ke nan ganin Allah ya ta yanzu nan zanta gani na zuwa yanzu nan to shi ke nan ina nan gidan kawata to ina nan zuwa yanzu nan kin shi ba ki share min ba na sha haka nan wallahi wallahi ga mu me ya faru kuma kira kika ce sai dare zaki tafi wallahi ya cikin waya kace tana nema ita ma hajiya kanta bata san nan kika zo ba da ba za ta neme ki ba ban gaya mata ba shi yasa zan to me zai yana a mai waya ya zo ya kai ki ba ku za ki hawa a daidai yanzu to mun gode fa mun miki da godiya a gaida gida
Sumayya. Na'ama ni mai ina. Ki san abin da yake damuna kuwa? Sai kin faɗa mu. Wato ina matuƙar son Kabiru. Amma sai dai ya munafurci ne bai gaya min cewa yana da mata ba. Ah, to dan bai gaya miki cewa yana da mata ba shi kike so ko matarsa? Amma kin san irin haka ai ba daɗi tunda kana son mutum. Ni dai shawaran da nake son baki karki ce zaki fasa auren Kabiru. To, saboda Kabiru yana son ki in kuma kin rabu da Kabiru ma ba lallai ki samu wanda kike so kamar shi ba. Haka ne, dama amfani ka gaya mutum da mu kake ne ba. Shawaran da zan baki na ni dai zan baki a lokacin. To shi kenan fara ba da wallahi saboda Kabiru yana son ki yafi ki sai ki je ki ce kina son wannan kina son wannan. Biki tsaya guda ɗaya ba ki. haka ne dama amfani ka gaya mutum da mu kake ne ba. Gaskiya ki kuma ki aure Kabiru. Na gode ki shawara na ki. yanzu abin da kai ya dace kenan da kai nake abin da kai ya dace kai nemi aure ma baka gaya min ba sai dai in ji a gidan makwabta a matsayina na matarka bincike ki a kaina kina bincike ai ba maganar bincike bane ina da haƙƙi a kanka kamar yadda kake da haƙƙi a kaina har da za ka je ka nemi aure ban sani ba ba ku yake cin aure na ya za ka ce ba ruwana
ba wani abu ta sha ba? Barki nake ne bacci na so mutum ka samu ruwa anya ba barki nake ba kuwa sai dai a tambaye ta to wa za a tambayo Halima ne kai dai sha ruwa gode maka bisa dukkan alamu yaran ne suka sake jefo mu bai cikin gidan kin garki wallahi kin ka wallahi sai na yanka baki ka yanka maka wallahi sai na yanka maka ba dawo ina tabbatar miki ran da za a yi bikin jiki to sha'anin biki ba sallah a zahar ba la'asar ba magariba ba isha sai mun kwan bakwai sannan mu je mu rama tas Gaskiya ne. Lallai sai dai bi. ranka dai ina magana banza ta samu kai da kake da iyali a gida kai magana banza ta samu zan sa albarushi wallahi albarushi zan sa in samu gefen ɗoye wanka in har ba na rantse da Allah kuma in ce barayi ne suka yi a nan gurin an ban magana sama rikito ƙasa rikito cikin gwada mugun sawu shagi ya gida da yayan ganci Wallahi ban taba cin kunira ba. Tabbas gaskiya ne. Dije ba ƙarya ta yi ba. tambaye ka nake mata kace kukan ci kukan sha ko to bari in gaya ma kama yi fatan yanda ka kawo mu kafin kai ka balla kada kai za balla kazu lahira ya dawo all in Madakala Lumba Studio and Film Production. Dijangala ta dijangala. Na dije ba da gaba ba na dije ko ta baya sai an shirya. Nan da zan auri diji zan gwada wa makiyana a garin nan sai dai mutum ya mutu. Gaskiya ne. Kin ga za a gayyato Hanza Kalaf. Daya. Za a gayyato dan gidan Mamadi. Biyu. Rannan kullun wiwi. Hada wiwi? Wai. A wannan karkarar tamu. Rannan garin nan zai sun. La ilaha Babu, shiga duba shi. Shiga du. Ari ya ce. Ari ya ce kadai. Wasu su ce kanan ajali ne, wasu su ce ba dan goyo bane. Sai ka ji mata na ta faɗin maganganu iya san ransu akan maza. Ai ana barin halak dan kunyi. Muna halartar gaskiya ba za mu mutu ba. mu tai gidan mu tai ai yau za a yi tsagar Allah sarki. ai duk jiki ake Ka ce kisa ake yi. kiza wacce maka taho kai taho irin wannan ranar nake guje maka wannan ba mun karin bane ba nakirin bane ba kabari bane ba lahira bace ba wutar Allah bace ba sasari bane amma dubi ya zo gabanka inda ka lalace yalla bai ni ban da wani abu da zan ci kawai hukunci ya aiki a kansa yadda ya dace a masa Hawaya. yauwa to abin da yake da akwai tunda ka faɗa haka na ji da mu za mu yi masa hukunci daidai da yadda ya kamata kai arasi to shikenan an gama Kogi sha da karkara da maraya kin wuce turewa kwaikwayon ke ba zai yiwu ba ai ba sa yi kamar kewa taro in har ba ke mama binta lolo bai cika ba mama take daban take sai dai gani ko sai dai kyalewa kainuwa da shan Allah babu mai iya canjawa lamarin ki na Allah ne mama babu masu katange ki
zuciyar ki ta alkhairi ta zamto da fahi gunki soyayyar manzon Allah ita ke da daskaki damina uwar kyauta kowa na morarki alfarma mata ta gari mai alkawari gagare da sabirki su ake da idris mai kyan lamari ilimi ya haskata ta zam fitila a cikin mata hajjaji da kyanniya ta zamto inuwar mata sannan da karamci ne ta samu girma a cikin mata da biyayyar aure ta zama malama a cikin mata gagari gasa bilki so akili idris mata ta gari ke ce ɗaya uwa kin wuce ba uwa yi roƙon ruwa ya tabbata a wurin uwa da dalili da dama da na tarawa da suke sa da Allah ne ya godewa da dalili da Allahu ya bambaiwa kuma sannan sai ya hada ni da yar baiwa. Kamfanin Ba Studio su ne suka fito muku da wannan sabon album wato dan baiwa suna yin waƙoƙi iri daban-daban waƙar biki. Sagale dangi ku fito mi rangaje da biki na gida. Kabiri ya zama angon Sadiya murya yau ne za su gida. Yayyafi na turare kamshi a sansani na biki haduwa. Shagali dangi ku fito mi rangaje na biki a gida. Waƙar siyasa. Ashe mun tsaro alkairi masar ba zai ci amana ba. Ashe mun tsaro alkairi masar ba zai mana rudu ba. Ashe mun tsaro alkairi masar ba zai mana sakaci ba. Ashe mun tsaro alkairi masar ba zai mana barna ba. Ashe mun tsaro alkairi katsinawa bana ma ci gaba. Mun zaɓi mutum mai imani burinsa jihar mu ta zama daidai. Katsina APC ce sak ci gaba ga canji ya zo. Aminu Masar uban gayya zauna daidai gwamna sabo. Dan gwamna Masar mai halin girma. Ita bai uwa ta bai ƴaƴanta da na goya bata kyale ba. Da Masar garkuwar mata. Kungiyoyi na mata kuma ta yi tanadi babba. Yes lady ta Katsina mama. Sana'u na dogaran kai za ta yi tallafi ga mata kuma mun gushe. Shagaban kifes lady binta Masar garkuwar mu. Talakawa na san masari, ƙauye na san masari, birni na san masari, ƴan kasuwa na san masari, manoma na san masari, ɗalibai suna san masari, mata na gida sai masari, saurawa duka masari, marayu sun so masari, da kasassu sun so masari, alkairi sai masari, alkawari sai masari, amana sai kun masari, mutunci sai masari, gaskiya sai masari. Za mu ga aiki tari masari. Kai har da waƙar sarauta. Kin biya bakade da mai gayya da aiki. Matar mai martaba gaishe ki. Takari ta sa an buga an barki. Madubin mata suna gaishe ki. Hasken gidan sarauta mun gaishe ki. Wata murayu mun yaba ki. Kece dai jingin bakin aiki. Kina aiki suna kallon ki. Matan birni suna gaishe ki. Matan karkara suna gaishe ki. Kin biya sahadi ya kiwar sarki. Ta mai martaba zauna lafiya. Taka ɗaiɗai ki je ki da lafiya. Kiwar sarki. Gaban kiki ta yi da bankiyar sarki matan sarki. Gaban ki da lafiya gimbi ya sadiya bagade da mai girma. Garga sakin gawar tare ya dade giwar sarki. Dan baiwa ina nan fitowa. Salim Allah ya jarrabe ni da kaunarka. Wallahi tun daga ran da naji labarin ka nake son ka. Ya zama to bani da wani buri a duniya da ya wuce in ganka. Ran da na ganka kuwa ji ne kamar in sace ka dan tsabar kaunarka da nake ji a raina. Nafisa ina son ki. Bana son ka Salim. Da haƙƙina Ba ya zama min dole bane fa ban baki hakuri. A'a ina baki hakuri ne kawai dan tausasa zuciyarki. Da me zaka taushe zuciyarta bayan ka gama raunana ka da mummunan kudirinka? Kai dan soyayya ne kuma kai mai son soyayya ne.
na san ke ƙwararriya ce a soyayya, to amma me yasa Nafisa take firgita ki? Kowa ya ci nanin dole nanin ta ci shi. Ku duba irin taku daga ganin tafiyar ba kwa raba ɗaya biyu, na san za ku gane inda aka dosa. Da haƙƙina, haƙƙina. Duk ɗa na gari yana biyayya da iyayensa, duk mai son albarka a rayuwarsa yana buƙatar addu'ar iyayensa. Yi tunanin umma. Da haƙƙina daga kamfanin Erja Movies. Kowa ya ci amana, to ka zira mishi na mujiya za ka sha mamaki. Ita kuwa soyayya 'yar uwar fate-fate ce, sai an tona ta, in ba haka ba sai ta yami. Da haƙƙina, da haƙƙina. Da so da magani da yanzu na gani. Ya mi shigar wuri zai sa hawan jini. Na nemi lamuni kin matso guni. Ni makwana aje san ki gida na je na bayyana da ke muka yi shakuwa. Akin yabo gani so ya zamo jini shi ya saka ni yau cikin damuwa. Zan tabbatar miki da cewa ni dan halal idan na faɗi magana kuma sai na cika magana. Ke kuma ki cika naki alƙawarin da kika ce sai kin kashe. Shikenan mu zuba. Ni ce ga maka? An gaya maka. Maka? Da haƙƙina, kwace gori ba a hannun kuturu ba sai an yi haƙiri ba. Ba ta dai da in yatsunta ras, amma kuturuwa ce a fagen zance. Wallahi idan har auren nan ya tabbata mutuwa zan yi, don sai na tabbatar da na kashe kowa, sannan in kashe kaina kowa ma ya huta. Da haƙƙina, shiryawa Garba Hassan Muhammad ya malam, ɗaukar nauyi Zaharaddin UMM. Me ya kawo ki ɗakin mu cikin wannan dare a in wani lokaci kuma har da wuka? Na zo ne in kashe ta. Kashe ta kuma? Baki san cewa idan kika kashe ta kima kashe ki za a yi ba? Na fi ka sani shi yasa nake so in kashe ta, in ya so ni ma sai a kashe. Mabruka. Ni ban kishi yake ba, ke zaki kishi da ni? Da haƙƙina, ba da umarni Aminu S. Boro.